Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashin cNewsHausa. cNewsHausa tasha ce ta musamman da aka samar da ringa kawo muku abubuwa da suka shafi cutar coronavirus wato COVID-19. A kanun labaran kamar haka. Cutar COVID-19 ta yi sanadiyar mutuwar tsohon ɗan wasan ƙwallon nan wato Muhammad Farah wanda aka fi sani da SFF. Ƙasar Somaliya ta yi rashin tsohon ɗan ƙwallonta wato Abdulkadir Muhammad Farah, tsohon ɗan wasa da ya mutu a sakamakon jinyar da ya yi a dalilin kamuwarsa da cutar coronavirus. Hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Somaliya ta tabbatar da rasuwar Abdulkadir Muhammad Farah a ranar 27 ga watan Maris ta shekara ta 2020 kamar yadda dai muka samu labari. Marigayi Abdulkadir Muhammad Farah ya rasu ne tun ranar Talata wato 24 ga watan Maris a wani asibiti mai suna Northwest London Hospital da ke kasar Ingila. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Somaliya Abdulkani Sa'id Arab ya ba da wannan sanarwa kafin Muhammad Farah ya cika an gano yana ɗauke da cutar COVID-19. Abdulkani Sa'id Arab ya aika wa 'yan uwan marigayin ta'aziyya a madadin hukumarsa da kuma gwamnatin ƙasar Somaliya da kuma ɗaukacin al'ummar wannan ƙasa ta Afirka baki ɗaya. Sa'id Arab ya ce kafin rasuwar Abdulkadir Muhammad Farah yana cikin masu ba da shawara ga babban ministan harkokin matasa da wasannin ƙasar Somaliya. Tarihi ya nuna cewa an haifi marigayi Muhammad Farah ne a wani gari mai suna Beledweyne da ke kimanin kilomita 300 daga babban birnin kasar wato Mogadishu. Tsohon dan wasan ya bar duniya ne na dan shekara 69. Farah ya fara taka leda ne a shekara ta 1976 a matsayin dan kwallo a gasar makarantun kasar Somaliya. Daga nan ne tauraruwar Muhammad Farah ta rika haskawa har ta kai an san shi a Somaliya. Farah ya ci gaba da buga ƙwallonsa har zuwa ƙarshen shekaru ta 1800 a duniya. Ku ci gaba da kasancewa da sashin Hausa na cNewsHausa don samun labarai da dumudumunsu.